ki sha? Za a yi ki zo gidan ki ce ba ki sha wani abu ba. Ko sha shi ne kusan kayan na hagu cikin nan. Muryata ta yi riƙewa ki tausawa, aikin shirme ne hanawa ki sharewa, ga wani bashi ne ɗanawa zan harbawa. Harba mai harbawa ya yi sokewa, zan gogewa na san duk so ne, san mai so ne. So da ƙauna zan horawa, in hora ko in tsayawa kai isa bawa, ban tsara ni dai shigewa kai karewa. Allah mai karewa yayi karewa, ba mai cewa suna zai kone. San mai so ne. Tsani mai daga ni ne hangowa, yau ma na zo tuntuɓa ni zan godewa. Ban ci yau ga ki gani sai wai gowa, ni ma zan wai gowa don kai nawa, na wai gowa kauna ce na ne. San mai so ne. Allah ya bani tawa mai morewa, mun godewa don san tunani. San mai so ne, yan mai kiki ne. San mai so ne.